tsayi banga shugaba ba dau tsayi kuma eh dau tsayi ne na dinki shi kofar gida banga dan kai shugaba ba wai kuma shugaba shugaba wannan yaron sai ne na gidan ka ne shugaba ah ni ba annon shugaba kan ki nan manne ne akwai wani shugaba ne eh akwai shugaba akwai yana nan wani saurayi haka shugaba dan ka ba ni dan aka cire ni a gidan nan akwai wani shugaba akwai shugaba ba ai gari ne ka dai shugaba a gidan nan akwai shugaba ba wani an san wani shugaba a gidan nan in bari ba to ya daddy yawa ka wanda muke magana nan a wajen malam ka zo wajen malam nan yanzu magani yanzu nake gawa ai wajen malam nan yanzu nake kallon shi assalamu alaikum kai eh an yaran nan zai ka gane ne kai gari wallahi na tsine mai yafi so ni na tashi daga shugaban ka gidan nan akwai shugaba sama da ni akwai ni ba shugaba bane kai ne shugaba ai wannan shugaba ne ai labari na in baka sani ba take gani eh ai ai na finni lo babo ne wa ana yaro mai soyayya ai dai yarinyar da na jira a kofar gidan su ko su samari sun kai dubu sai na kwace ai dadi maman nan tamu da kake gani wato mahaifiyata maman mu ladidi da kake gani yanda Allah ya yi ta ladidi uwar gidanta yauwa maman mu kenan yanda Allah ya yi ta da kyau dinnan da Allah ya sa yanzu ne zamanin mu wallahi da ni ran aure Allah yana bige ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan nan ba to a ranar da Allah azu wajen ba abin da na hana ban ci uban ka ba. Allah tana ci uban shi. Allah tana. Dan Allah ka gabari Alkur'ani sai na yake. Allah ya rola da ko amma Alkur'ani sai na yake. Allah tana tana. What? Eh Allah tana. Silent, silent, silent. Ku kurasa akan wanda za ku rigima sai a kai ba ko? Zai ai ban san da ku ni babban buri na dama ban so ban yi ban zo da niyan aure mata biyu a zauna lafiya ba kun gane amma dai ka san tuntuni nake son ka ko sai daga baya dan saboda ka fara yin suna an san ka wani Allah ka fi kuta ka ana magana kina sa baki ni ce ta ka ko ba ana ga muku da dadi rike ni a ina san in ga ana rigima a kaina ani ban san da babban buri na kun gane idan na aure mata biyu in je in zo ana ba in zo ban labari irin rigiman da wallahi shine karshen jin dadi a waje na zan ana so sona gaskiya ba zan zauna da kishi ba gaskiya ba zan yi waye gayyace ki ma sai ki tare ki naki gidan wallahi ku ta su Allah ku ta su alwana to yanzu ni kun san dai ba mata ku nake ba a gode har ya ad Dubai to zan auro ta ita da kanwar ta ya da kanwar zan auro mu ga wasu gidan nan ejan Anko ba za ta taba sakuwa ba wallahi ba zai yiwu ba tuntuni ina tare da kai sai yanzu ka ce mun mutan yadda bai suke ta ni na yadda a kawo ta a sake ta ko a sake ta ke ba ki yadda ko to za a kawo su assalamu alaikum jama'a kamar da kuka sani suna na mazaje wanda kuka fi sani da malam Hudu haka ne haka ne yawa to dan Allah ga wata sabuwar tasha nura shugaba a YouTube shugaba kuma ke ai wannan magana da kuka na muku a cikin comedy channel din shi na gani wallahi in banda iska kan ciwo a ce wani mutum zai ya aure ya da kanmu ai kuka ga ga dan iska to dan Allah ku je ku subscribe din channel din nan nura shugaba bayan ku yi subscribe dan na mai karrarun sanarwa da yanda duk wani comedy da yayi sabo za ku same shi a wayoyin ku kai tsaye kyauta wallahi kyauta ga za ku samu domin da shaɗin ku da namu yauwa dukan ku na sake ku kai ka to ban taimaka ma dan mace ne ta bi ka guna